Shin kalmomi kamar bama-bamai, fina-finai, kurakurai a haɗe ne ko a rabe ne? Shin suna buƙatar karan ɗori? Yau zan ɗora ne kan harɗaɗɗun kalmomi musamman waɗanda ake amfani da karan ɗori a tayar da kalma da kuma wasu kalmomin da ba su buƙatar karan ɗorin. Wani ɓangare da muke yawan kuskure a rubutun Hausa. Misali, nau'i na farko ana saka karan ɗori ne a kalmomin da ake nanatawa ko a ce maimaitawa guda biyu a tayar da kalma. Kalmomi kamar cuwa-cuwa, fari-fari, tafiye-tafiye. Kun ga kalma ce ake maimaitawa tare da amfani da karan ɗori a tayar da wata kalma ɗaya. Akwai misalan kalmomin da dama. To sai dai akwai kalmomi makamantansu da ba su buƙatar karan ɗori waɗanda ninka su ake yi a matsayin kalma ɗaya ba tare da karan ɗorin ba. Misali, bama-bamai, fina-finai, kurakurai. Haka ma kalmomi kamar tas-tas, fai-fai, daidai. Irin waɗannan kalmomin masana na ganin ba su buƙatar karan ɗori, a haɗe ya dace a rubuta su. Kusan haka tsarin yake a sauran harsunan duniya wajen gina kalma. Amma harɗaɗɗun kalmomi da suka zarta 2 zuwa 3, 4 fa, kamar cece-kuce, shin suna buƙatar karan ɗori? Sai mu tara a bidiyo na gaba.